me zan ce suka kirkiri wannan tafiya domin a dinga zuwa ana duba yara wanda mu a yadda muka sani dama mun san cewa ɗa na kowa ne, kowane iri ne ɗa na kowa ne. Idan da hali da yadda za a yi a tallafa yana da kyau a yi wannan ƙoƙarin, wanda ni ma hakan ya burge ni, ya bani sha'awar cewa lallai idan lokaci ya yi wanda irin wannan lokacin da suke zuwa ni ma zan zo domin in ga yanayin yaran da kuma mu sa wa zuciyarmu wani ƙaimi na ganin cewa mu ma mun ba da wata gudunmawa wadda insha Allahu za ta taimaka kamar kan jawo hankalin masu ƙarfi da masu hannu da shuni akan yadda za a taimaki waɗannan yara da suke wannan gida. Insha Allahu na shigo cikin wannan abin kuma zan yi iya ƙoƙarina da haɗin gwiwa da ƙarfin masoyana mu ga abin da za a yi insha Allah. Allah kuma ya albarkace su. Allah ya albarkace su.